alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau insha Allah da nuna muku hanyar da zaka bi kai monetize din Facebook WhatsApp ɗinka, kai monetize din traffic from WhatsApp zuwa Adstera, wanda insha Allah za ka yi making kuɗi sosai a cikin sa. Wanda insha Allah ta wannan hanyar da nuna muku idan ka bi da kana iya samun dala 100, dala 200, dala 300 har dala 500 ma ta amfani da WhatsApp accounts ɗinka. Da kana samun traffic ta can zuwa Adstera accounts ɗinka. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara bidiyo. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, wanda daga zanen mun ɗaura sabon bidiyo da asanar da kai. Mun gode. So da farko da ka yi searching ɗin adstera.com. After ka yi searching ɗinsa, da ka zo kai creating new account. Idan kuma already kana da account, ba sai ka yi creating sabon account ba. Mai da kuke gani, idan baka da account za ka zo ka taɓa sign up ɗin nan. Idan ka taɓa sign up zai kawo maka haka. Ka zaɓi as publisher ɗin nan ga advertiser, kana so kana ba su talla ne, to mu da wannan za mu yi amfani as publisher. Wanda na dan ajiye muku link ɗin bidiyo na farko yanda za ka buɗe account a cikin Adstera. Akwai kuma link ɗin website ɗin ma zan ajiye muku shi a description na wannan bidiyo. Kawai sai ka yi creating ɗinsa su. So bari na shiga, ni already ina da account, bari na shiga as publisher. Zan yi login. So after ya kawo maka, bari ne sa yawa. So after ka shigo, bari na yi log out. Muna amfani da ɗayan account ɗin. So muna amfani da wannan. So za ka iya buɗe account ko guda nawa ne ma da Adstera. Za ka iya buɗe, idan kana da Gmail haka za ka iya buɗe ko account ko guda nawa ne haka da shi, wanda kuma duka insha Allah za ka na iya making kuɗi da shi idan kana tura traffic ta cikinsa. So after ka shigo, za mu taɓa direct link. Idan ka shigo, shi gaskiya yin amfani da link ɗin sunan directly ya fi kawo kuɗi ne sosai. Shi yasa da ku ga yawancin bidiyon mu muna amfani da shi. Idan kana amfani da shi insha Allah za ka fi making kuɗi sosai a cikinsa. Wato after ka shigo, idan baka da link za ka taɓa nan da aka saka create a new link ɗin nan. Gashi nan kawai da kuke gani. Already to ni ga link nan ina da shi yana active. So idan ka zo za ka yi copy ɗin link ɗinka nan haka, za ka yi copy ɗinsa wanda kuke gani. Na yi copy ɗinsa. So after ka yi copy ɗin link ɗinka, abu na biyu shine ka shiga, za ka shiga cikin Opera na wayanka. Abu na biyu za mu yi searching ɗin bit.ly.com. za ka yi shorting ɗin link ɗinka kenan, ya dawo short haka. Okay. Kamar da kuke gani gashi na wajen da aka yi paste ɗin wannan link ɗin da ka kwafo ɗin. Let me paste it. Yeah. 'Yan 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 'yan
gashin nan ya shortin link ɗin ka, da ka copy ɗin link ɗin ka copy ɗin sa. To yanzu abu na gaba sai mu tafi WhatsApp ɗin ku ga yanda abin da ya kasance. So after ka shigo cikin WhatsApp ɗinka, dai abin da yana buƙatan a ce kana cikin groups dai haka, kana cikin groups kuma irin ba ɗaya ba biyu ba hakan nan, kuma groups ne ya kasance ka ya danganci kalan abin da kake so ba ka. Bar dai na nuna muku, for example nan ba groups bane, kawai wani number ne. So kamar yadda kuke gani nan wani rubutu ne haka, kamar yadda gashin nan link ne haka. Na cire shi in saka wannan link ɗina ɗin, na saka guda biyu yanda zai fi daɗi. To a sama nan ga wani link nan. Shi ma wannan sa guda biyu kamar yadda kuke gani. Bar na yi tura shi ku ga yadda zai fito haka. Gani shi ne yadda za ka samu kyautar kati airtime sama da 1000 a Opera Mini. Shi nan kamar yadda kuke gani. To yanzu duk wanda ya taɓa wannan link ni na ɗin, za su nuna masa talla ne. For example haka za ka iya yin sa. Yanzu gashi nan na tsara shi haka. To duk wanda ya taɓa wannan link ɗin za su nuna masa talla ne. Idan suka nuna masa talla ne kuma can a sai za su biya ni. To kaga irin wannan yana buƙatan a ce ka sami groups hakan nan, kana cikin groups ne ba ɗaya ba biyu ba. To ya danganta da yanayin groups ɗin da kai join da kuma yanayin abin da za ka tsara musu. Wannan kawai just na baku example ne haka. Idan kana irin groups haka wanda ya shafi irin abubuwan yadda za ka samu kuɗin nan, da za ka iya tsara ko ya danganta da yanayin group ɗin da kake ne. To yanayin abin da za ka tsara ka saka link ɗinka a ciki ka tura. Idan mutum ya taɓa kai kuma za ka samu kuɗi. To jama'a, nan bidiyon na mai zo ƙarshe. Kar ku manta ku danna mana like ma wannan bidiyon, ku share ɗinsa domin wasu ma su amfana. Gode.